bitar kanun labarai shine dake bitan abubuwan da suka faru a nan cikin Najeriya har da kasashen waje. Za ku iya samun Nishadi TV a kafan sada zumunta kamar yanda yake bayyana a kasan akwatin kallonku. Ka san abubuwa da dama fa sun faru ciki wanne da wanne. To labari na farko yana cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta nemi gwamnatin kasa ta dakatar da kamfanonin mai da ƴan kasuwa waɗanda suka shigo da gurɓataccen mai. Kako san kamfanin mai na NNPC ya bayyana sunan kamfanonin mai na ƴan kasuwa da yake zargi da shigo da gurɓataccen mai cikin Najeriya, wanda hakan ya haddasa lalacewar ababen hawa da daman gaske. To a zargin da yayi akwai kamfanoni irin su Wando da MRS da kuma MDF da dai sauransu. To Allah dai sa a dau matakin da ya kamata domin a kuri gaba, domin wannan ya riga ya faru, masu kuma asara sun riga sun buga asara. Ba mu je labari na gaba. Labari na gaba, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce a shirye yake kalubanci duk wanda ya fito takarar shugabancin Najeriya a shekara ta 2023. Au, shi ma shugabanci yake nema kenan. In banda abinka, idan ba shugabanci yake nema ba, me zai sa ya dinga kumfin baki na wani cece kute? Mu dai sai mu fatan Allah ya zaba mana wanda yafi zama alkhairi kenan. Amin, mu je labari na gaba. To labari na gaba yana cewa ƴan bindiga sun kashe ƴan sandan Najeriya har guda uku a jihar Enugu. To fa, waya ce jami'an tsaro su ma kansu ba su tsira ba, wa kuma zai tsira? Allah dai ya kyauta kuma Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan bala'o'i da suke damu. Ta malam dai ba ta wucewa. Amin. Lalle ka mu je labari na gaba. Labari na gaba, hukumar Hizba a jihar Kano ta fasa kwalaben barasa ko giya kamar yadda waɗansu suke kiranta kusan miliyan 4. Ko ka san kuwa duk wani ta'addanci da ka gani a duniya sakamakon kayan maye ne yake haddasa shi? Wannan na yadda da kai, wannan magana taka haka take. Je labari ta gaba. A Abuja, ƴan sanda sun sanar da takaita zirga-zirgar jama'a tun daga karfe 12 na daren Juma'a har zuwa karfe 4 na la'asar na ranar Asabar sakamakon zaben da za a gudanar. To fata dai Allah ya sa a gudanar zaben nan cikin lafiya kuma cikin kwanciyar hankali, kuma su al'umma fatan su Allah ya ba su shugaba nagari wanda yake zai amfanar da su, ba wanda suke so ba, koda wannan shugaban nagari ya zamana cewa ba sa son shi, Allah ya ba su shi. To amin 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 amin. Labari na gaba, kungiyoyi daban-daban waɗanda ke aiki a tashoshin jiragen sama na ƙasar nan da suka yi barazanar yin yajin aiki da durƙusar da komai a tashoshin sun dakatar da zuwa yajin aikin, sun ce gwamnatin tarayya ta tuntube su. Wai yajin aiki shine kadai mafita wajen warware matsalolin ma'aikatan Najeriya ne? Ai alamu na nuna haka, domin ko na lura gwamnatin idan ba yajin aikin aka yi ba, ba wai za su dinga ɗaukar matakin da ya kamata ba. Can na hango wani labari na kungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa, wato ASU, sun ce sun lura cewa shugaba Muhammadu Buhari ya ne yana neman ya raina musu hankali, don haka za su shiga cikin yajin aiki na sai baba ta gani. To labari na gaba yana cewa hukumomin soja sun ce ƴan kungiyar ISWAF mazansu da matansu kai har ma da yara ƙanana su 104 sun miƙa wuya a jihar Borno. Amma Allah ya sa wannan miƙa wuyan da suka yi ya zamana cewa na gaskiya da gaskiya ne, ba wai tuban muzuru ba. Ko ka san cewa waɗansu suna ganin cewa waɗannan suna miƙa wuya ne sakamakon matsin lamba da suke samu kuwa? Akwai alamun haka. Idan sun ji yaji sai su zo su miƙa wuya kuma a ba su wani masauki mai kyan gaske fiye da lokacin da suke daji. To mu je labari na gaba. Labari na gaba, kungiyar Mi Yace Allah ta gargaɗi gwamnatin jihar Filato akan ƙudurin dokan hana kiwon sake da ta tura majalisar dokoki, cewa idan aka yi wannan doka to zama lafiya zai gagara a jihar Filato. Ya kamata gwamnatoci su fito da hanyoyin samar da ingantaccen tsaro, ba wai wanda zai haddasa rashin tsaro ba. Na yadda da kai, abin da ya kamata kenan. Si mu je labari na gaba. Labari na gaba yana cewa asusun bayar da lamani na duniya, wato IMF, ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta yi wa Allah ta cire tallafin mai da daina takaita farashin dala. To ana fa kukan targaɗe, alamu na nuna cewa karaya zai samu. Ana biyan tallafin mai, abubuwa na tsada, ballantana a ce an cire tallafin ma. To ai idan suna so su ciyo bashi a wannan hukuma, to dole ne su bi abinda wannan hukuma take so. Kuma fa haka ne fa, haka duk wanda ya cira don kutu dole ya masa aski. A guguje idan na je kasashen waje, wato Prime Minister Libya
Abdulhamid Adeba ya tsallake rijiya da baya a wani yunkurin hallaka shi da wasu mahara suka yi a ranar Alhamis ɗinnan da ta gabata. Waya kasashen Afirka an maida ran mutum ba komai ba kenan? Ai, musamman ma shugabanni yanda ake neman su ruwa a jallo ake juya su. Duk a Afirka ake waɗannan abubuwa. Ba za ka taɓa gani a ƙasashen Turai ba. Ko da yake na hango waɗansu suna faɗin cewa rashin adalci shi yake haifar da yunkurin juyin mulki da kuma kashe-kashen da ake yi. Da wannan don wannan fa. Mu ma lokaci ne yake ce muna da wannan don wannan mu tattara inamu mu ƙara gaba. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani bitan muhimman kanin labarai.